Shin wane irin makami ne Al-Yasin wanda baradan Hamas ke amfani da shi wurin tarwatsa tankokin Isra'ila? Duk da mun ji a baya cewa Isra'ila ta hito ta bayyana wa duniya cewa tankokin yaƙinta na Markaba babu wani makami da ya isa ya tarwatsa wannan makamin, amma duniya tana gani baradan Hamas suna tarwatsa wannan tankokin yaƙin na Isra'ila wanda Isra'ila ke ikirarin cewa babu wani makami da ya isa ya tarwatsa su. Ko ma dai menene za mu ji a cikin wannan shirin namu na yau. Kamin shiga cikin shirin kai tsaye, muna roƙon ku alfarma ku daure ku danna mana alamar subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Barkanmu da sake kasancewa da ku a yau Juma'a 12 ga watan Janairu shekara ta 2023. Tankokin yaƙin Markaba da Isra'ila ke amfani da ita a yaƙi tana da ƙarfi sosai, kuma tanka ce da sun taɓa yin ikirarin cewa babu wani makamin da zai iya fasa ta saboda akwai sulke mai ƙarfi a jikinta, wanda zai riƙa ba tankar kariya ko da an harbe ta da makami ba za ta fashe ba. Duk da ƙarfin bindigar RPG, amma ba zai iya lalata tankar Markaba ba. Wannan dalilin ya sanya dakarun Hamas suka mallaki wannan makami da suka sanya wa suna Al-Yasin 105. Kamar yadda ita Markaba take hawa-hawa, mataki-mataki, wato akwai Markaba 2, akwai Markaba 4, kuma kowace da irin ƙarfinta, amma sai dai ita Markaba 4 ita ce babbar tankar yaƙin Isra'ila, kuma ita ce tankar da Isra'ila ke ji da ita. Me ya sanya makamin Al-Yasin yake iya hawa kan wannan tankar? Kamar yadda RPG yake, shi ma wannan makamin na Al-Yasin kusan haka yake, sai dai suna da bambanci. Amma babban shine Al-Yasin 105, wanda ake yi wa kirari da High Explosive Anti-Tank, wanda shine dakarun Hamas ke amfani da shi, wanda shi kuma yana da ƙarfi sosai, sannan an yi shi mataki biyu ne. Al-Yasin 105 yana ɗauke da doro guda biyu. Doro na farko shine yake lalata sulken da ke jikin tankar yaƙin, yayin da shi kuma doro na biyu zai samu damar kutsawa cikin tankar, kuma da zaran ya kutsa cikin tankar zai fashe bayan wasu 'yan daƙiƙai. Idan har makamin Al-Yasin 105 ya samu tanka, to ko dai tankar ta tarwatse gaba ɗaya, ko kuma tankar ta ƙone ta yadda ba za ta sake amfani ba har abada. Kafin fara wannan yakin, sai da dakarun Hamas suka gano raunin tankar da kuma irin makamin da ya dace su yi amfani da shi domin fuskantar tankokin yakin Isra'ila. Sai da suka gano kusan duk irin makaman da sojan Isra'ila ke amfani da shi a yakin ƙasa, sannan suka tanadi makaman da suka dace domin yin amfani da su wurin tarwatsa duk makaman yakin Isra'ila. Ita tankar Markaba tana ɗaukar mutum 4 ne: kwamanda, direba, maharbi da kuma mai ɗura mata makamai. Sannan tankar Markaba tana da saurin gudu sosai. Tana yin gudun kilomita 64 a cikin awa ɗaya a kan titi. Sannan tana yin gudun kilomita 55 a cikin awa ɗaya idan ba a kan titi ba ne. Mayaƙan na Hamas sun sha bayyana bidiyoyi irin yadda suke kera wannan makamai da kansu, bayan da wasu masu bincike suke zargin cewa lallai wannan Yasin ba wai baradan Hamas bane suke kera shi, gwamnatin ƙasar Iran ce take kera shi kuma take tallafa masa da shi. Amma a zahiri su baradan Hamas suna fidda bidiyoyi a lokacin da suke aikin haɗa wannan makamin na Al-Yasin wanda suke tarwatsa tankar Isra'ila da shi. Ku ci gaba da kasancewa da mu a ASD TV. Idan kuna kallon mu a manhajar YouTube, ku daure ku danna alamar subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Idan kuwa kuna kallon mu a shafin mu na Facebook, ku daure ku danna alamar follow. Idan kuwa kuna kallon mu a shafin mu na TikTok, shi ma nan dai ku daure ku yi following ɗinmu. Hakan zai baku dama duk sanda muka ɗaura sabon shirinmu za a sanar da ku kai tsaye. Muna ƙara roƙonku alfarma, kar ku manta da danna mana alamar subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma yana tabbatar mana da cewa kuna farin ciki da irin rahotannin da muke kawo muku a shafinmu na TikTok, Facebook da kuma YouTube channel.